Barka zuwa da Sokoto. Barka zuwa. Dan gaskiya aka yi ku. Yawwa, sannu da zuwa Alhaji. Wallahi yunwa ce na ɗebo ta tun daga bici. Ni ko na ce ba restoran da ya kamata na tsaya sai restoran ga. Amma mun gode. Abinda naka biɗa a bani tuwo da nama na naira 1000. Sannan kuma ni sannu yawwa. Sannan kuma ni idan ina yin abu ina so na ga kowa yana yi. To, don haka a kowa a ɗeba mai abinci na 1000. haka ne gaskiya. Kana ina ne? Ka kawo abinci maza. Kwastoma ya zo shi. Kai! Allah ya ƙara arziki alhajin Allah. Yan zaman banza kuma ai ba laifi. Allah saka da alkhairi Alhaji. Na bagode. Na bagode. Ina bagode. Wallahi cikin nan da kugi ya kai yi mu. Wallahi Wallahi hajiya kwalliyar ga ta yi min. Wallahi hajiya da za ki bani dama da na amure ki. Na gode Alhaji sosai ma na gode. Wallahi. Sabida ni akwai kuɗi gare ni. Ware kuwa. Ina mai restaurant. Ranka ya daɗe Alhaji barka dai. Zo mai abinci. Kai da na ji daɗi. Sai nake buɗa. Wato ina so ki kawo mini lemo na 500. Ki azawa kowa lemon 500. Allah ya ƙara arziki. Sabida idan ina shan lemo ina so na ga kowa yana sha. Gaskiya ne. Kaga banza. Bangon suka yi. Na bagode. Da mai abinci? Yawa zo. Wato ainihin ki kawo min rasid na biya nawa kuɗi, ki kuma kawo kowa rasid ya biya kuɗin shi. Ina so idan ina biyan kuɗin nan naga kowa yana biya. La ha ilaha illallah.